ya halatta matarsa ya dauki gaban sai sa a bakinta, ma'ana ta sakin dinsa ya ji daɗi ta hanyar haka a madadin saduwa, ko wani lokacin ya sadu da ita wani lokacin ya sa gabansa a bakinta, bai halatta ba. Tunda ubangiji ya ce fatu harsakum annashitu, ku je gonakinku ta inda kuka so, ma'ana ko a kwance ko a tsaye, amma ta kafar da Allah ya karanta. Idan ka fahimci wannan, wato hikimar kamanta su da gona din, a gona ba ana zuwa a yi shuka a sa iri ba, to haka wajen saduwa ma ba ana sa iri ba. A gona an sa shuka na wake, na dawa, na masara, anan an sa iri, wato wanda yake za a samu da, wanda Allah ya kaddarta wannan hanyar ce za a samu. To wannan irin a madadin ka sa shi ta inda ya kamata, sai ka je ka sa shi ta baki, ba ya zama shirme ba, ya ma zama kasanta. Wannan koyi ne da al'ada ta arna, da haka bai dace mu yi wannan ba. Ko da wai ka ce kai kana jin daɗin haka, ko matar ta ce tana jin daɗin haka, cikas ne aka samu a cikin zukatanku, sun samu rashin lafiya ta yadda har suka ji daɗin abin da bai kamata a ji daɗin sa ba. Inda zuciyanku lafiya lau take, an magance su da ayoyin alkur'ani da hadisan manzon Allah, da kun gane hakan cuta ne. Ina fata an fahimta. To kaga ya kamata wato mu kaucewa abubuwa, ku yi hakuri idan na bayyana abubuwa haka da yawa. Haka nasan ayar yace nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum annashi'tu, matayanku gonakinku ne, fa'atu harsakum, to ku zake wa gonakinku annashi'tum ta inda duk kuka so.